Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da safiya, barkanmu da wannan lokaci. Jiya mun samu issue game da connecting na SOLANA wallet, duk wanda ya yi connecting baya yi sai dai na Ton. To yacce ake yi, abu na farko kowa zai yi amfani da tunnel VA ko kuma kai amfani da wani ɗan makulli VPN. To ni dai daga nan nayi amfani da tunnel VA ne. Wannan shi ne tunnel VA, wasu sun riga da sun san shi suna amfani da shi. To bayan ka kunna ɗan makullinka ka yi connecting ɗin shi, daga nan za ka taho cikin Telegram naka. Bayan ka hau Telegram naka za ka je cikin pause ɗinka. Idan pause ya buɗe, ga shi nan pause ya buɗe. Bayan pause ya buɗe za mu shiga visit our website. Bayan mun shiga visit our website sai mu yi amfani da Chrome. Kowa da irin browser ɗin shi, amma dai na san wayan kowa akwai Chrome, za mu yi amfani da Chrome. Ga shi nan zai buɗe. To bayan ya kawo mu nan sai mu taɓa wannan arrow ɗin. Ga shi nan za mu yi connecting Ton, za mu fara da na Ton. Sai mu zo sai mu yi na SOLANA. Sai ka shiga Ton keeper. Wasu za su yi amfani da Ton keeper, mafi yawanci mutane suna amfani da Ton keeper. Za ka yi connecting, sai ka sa security fingerprint naka, sai mayar da kai cikin wannan. Ga shi nan na Ton ɗin ya hau, sannan saura na SOLANA. Na SOLANA shi ma da ka taɓa shi zai kama Phantom SOLANA. Za ka shiga connect Phantom wallet, sai ka unlocking nata. Ga shi nan ya kawo connect, za ka yi connecting nashi, sai ka jira. Bayan ka jira za ka yi sign in message. Za ka danna sign in message, sai ka sai ka ƙara confirming. Da ka yi confirming za ka ƙara jiran shi. To daga nan idan muka duba muka taɓa ɗan arrow ɗin nan, ga shi nan Phantom ɗinmu da abin ɗinmu sun riga da sun hau. Bayan wannan akwai task na gaba da suka sa, wanda kowa shi ma ya kamata a je a yi shi. Shi ne wannan, za ka dawo wajen earning, ga shi nan under in game. Ga shi nan verify via password. Kana danna shi sai ka danna Chrome ɗinka, sai ka yi back. Da ka yi back shi kenan kawai. Wannan shi ne yacce ake yi, kowa ya riga da ya gama. Allah ya bamu sa'a.